An fara kokowa tsakanin Tawa Nyamai. An kokowan da suke cikin fili Nura Hassan Adam Abdu. Kuna kallon wannan kokowa ne daga Zarma Tech TV. Sintun Gurja Nyamai Tawa. Kurya zin kakan gobatora ngakci Nura Hassan da Adam Abdu. Irko masa anta kazama. Ara masidin yi an bile parta zara wani nyak fosne se ngai wana Facebook ay bon Telegram ay bon. Nura Hassan duce Adam Abdu kan da yesu na koine Nura Hassan isa Nura Hassan ya tsallake Nura Hassan yana sallah na akabar aiki ya kan inda aka zo wallahi kai ta an gaisa kowa a hakanan na akabar su an da an tsaye sai dai bane inda rai ina na shira tunani ya ce Allah akabar duniya Wace? Aha. Allah ya kada Idi Shehu Sharganiya. Idi Shehu Sharganiya ya faɗi gaban Aminu. Allah ya kada Idi Shehu Sharganiya. Aminu ya Ibrahim ya kada Idi Shehu Sharganiya ba ta ko'ina ba saman bahu.
Kowa ga tanawa ta dau zahi tsakanin Zakiru Zakari da Shagon Yakuba. A hankali Zakiru yaro ne wanda sai ka bi a hankali. Saboda in ba ka koma dillalin wada ba wanda ya san kudin jariri dai ka samu ka riƙe wannan yaro a hankali. Amma in ba wanda ya sa haka nan ba ko wallahi sai kaga aiki ya lalace. Zakiru Zakari sai ka bi yaro a hankali saboda yaro ne ya horon Yakubu Adamu na ta kausan ashe yaro shira ya ba hannuwa hankali hankali hankali. Ashe Shago inna lillahi yau akwai kokowa kenan. A'a kai ko yaro ai kokowa gare shi wannan yaron. Kokowa ga tanan dai kare Abdulrashid Shagon Yakuba gashi na shi da Zakiru Zakari. Wallahi Zakiru Zakari sai ka bi a hankali saboda yara ne masu ɓata ma mayya lissahi. Wallahi duk kaga an sa yaro ko mi karamci ne cikin wanga hili to isa kanka ba yaro bane saboda dama ita kokon Nijar abinda hashawa take nan ne. Ashe yaro na ganin Shago ina san shi gwade lalle shi ma namiji na amma ina ganin ran da duka shiga hannu sai wanda Allah ya da kai Shago. Aiki wa ina ganin za ya dauki hanyar lalacewa wa billahi allazi ina ganin hankali Zakiru sai ka bi a hankali. Wallahi Shagon Yakuba ba karamin mugu bane saboda mugun horo ya samu daga hannun Yakuba Adamu. Haka san wanda ya samu horo ga Yakuba
dole sai an bi a hankali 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 Zakiru hankali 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 Vidai partager wani ya fasina sanga na WhatsApp era Facebook ai wani Telegram ne ganin buku da guna kai singa wani telejina kowa ga tana hatari ce ta wannan sahiya wallahi Zakiru Zakari dole sai ka ɗauki wani position saboda wanga yaro yana son hankali kowa sai an bi a hankali saboda babu yaro hilin nan duk wanda haka saboda su ma su samu wanda haka ya zo cikin hilin nan to shagen garin suna saboda haka ya yi mi ashe yaro kana shirin kankan kakau ina ganin wallahi Zakiru sai ka sake salo ba ta da rai ba ta da lahiya ya kware ta gamna ce lahiya launa wace ban gane ba aiki da ne yau Allah aiki ko zai lalata to anya ba sai na ga wani shi kai sai lita ya tura min kuɗi ba kawo wallahi ga tanan tasulle tsakanin shagon Yakuba kowa ga tanan tasulle kowa ga tanan wa ta dau zahi tsakanin Zakiru Zakari da shi da shagon Yakuba ga tana an ba da hutu an dawo wallahi
ka wuce nan duk wanda haka ya tafi Saudiya sai in kun ga ya dawo haka na ko kowa take hankali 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 Zakiru Zakari lokaci hankali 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 kowa ga kanan kare ce hankali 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 kowa ta kashe giya wabillahi alladhi kowa kowa sauran minti biyu ta kare kuma lokaci ya kai babu abarta sama babu komi wallahi kokowa kabana tana cikin wani hali irin na ba a taba gani ba hankali aiki za a lalacewa subhanallahi innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim kokowa di fakiran kau hankali wata rana an taba sauran minti ɗaya ta mutu wallahi babu kashedi sauran minti ɗaya kowa ta ƙare hankali hankali wallahi sauran minti ɗaya kowa ta ƙare aiki na lalace hankali Zakiru hankali Zakiru hankali Zakiru la ilaha illallah aiki ya dauki hanyar lalacewa aiki ya dauki hanyar lalacewa subhanallahi subhanallahi la ilaha illallah ya fara Zakiru ya fara Zakiru aiki ya lalace aiki ya lalace Allah yaro ya kada Zakiru subhanallah yaro ya yi banna wallahi yaro ya yi banna shagon Yakubu ya yi banna shikenan Zakiru sai dai bade wai kai kana bugun da kai ne kaga bugun da kai ne
tashi haka ka zan namiji da kanka haka ne abin ga awai ya za a yi in zaka kowa in to in gaji haba gajiya ce kuma sai ya je ya auna wani gaba wanda
wanda yaro an ka kai likita kuma ana son kuɗi garin ba san wanda za a yi wallahi ina can kuma awo ne na za a yi kuma an rubuta an kai inda ba ka sura ba an kai shi da ba ka sura ba yanzu ji ba kwamba nawa a saura 1 2 3 4 5 6 don yi waka yawan abin gana kai na tun da dan wurin gana ne ta take bari yanzu zabura ba shi ce na kai Organisation locale ana tambayar ruwa da hadisin da jiri combattre presse privé tambayar ruwa presse publique et privée ORT FDN
Hashim Shehu na Awa Abdulsalam Sumaila na Tawa da Hauke Zafi Abdulsalam Sumaila na Tawa ya dauko Kafi Ibrahim na Jami dukkan su basu wani ba ni kuma
Merci pour votre fidélité, merci d'avoir choisi ces médias pour vivre cette 43e édition de la lutte patriotique. Merci pour votre information de remerciements à tous ceux qui partagent et qui nous envoient des messages d'encouragement. Ça nous va à droit.
de la voix au sala, mais désolé, il est en pause technique. Il va revenir. Oui, malheureusement, Zakir a été terrassé par le score est de 4 victoires pour Niamey contre 3 pour Tawa. 4 victoires pour Niamey, 3 pour Tawa. C'est un match trop serré. Monsieur le secrétaire général du ministère, le DG Jamshirli, le conseiller Kamo, le conseiller Aïcha Duboukan,
Thank you.